Amin sufure share kai mai sana'a ne ni ma mai sana'a ne. Baka san na gida ba, baka san na gida ba, baka san ganga ba, baka san na gida ba. Mai bata yayan gida, cuta ga matan gida, mai raba kai yalan gida. Mai hassada ga kowa, wallahi ba ya kyala kowa. Bari toko na gunta dama, daga Allah ne ya bani dama. Kula ko sautin kiɗa da daɗi, shiru shi zai she makurma. Domin ba ka sanar mu, wadda ta hana wasu su kure mu. In ka yi sa so ka kure ni, ko ka saka kure ni. Ni ban taɓa manta gida ba, ni in ban gyara gida ba, ba zan bata gida ba. Ba a ragar ma 'ya'yan gida, wata kilwatarin su yi ma gida. Mun kuma kai kafi son fitina, to ka sha su kusa ga bayan gida. Ni ba da yi da 'yan mamari, wanda sun fi da san su sanna bare. Allah za yi yar kuri, ko banza kun gwada kun gani. Kun ba Allah ba san ba wani, aikin banza kuke kun gani. Da na yi zane na teren gini, Allah ya yi min lamuni. Kuma ba da kama da ɗan zintuwa, haka da kuma babu gurbin gira. Ga kaza ba ta nisan fira, ƙarshen wayanta ta yi kyarkyara. 'Ya'yanta da ni siyo takara, wai kofar rijiya za ku canza to wallahi sai kun jira.